sannu ya hankali sannu. Wallahi Bashir idan ba rabuwa kai mana da wannan annobar ba wallahi ba za mu zauna lafiya ba. Tun da kika shigo cikin gidan nan ba mu huta ba ki wannan ya kare kin sa mana kin kona shi ita kuma kin karya min ita ko haka kike so sai kin kare mu da ɗaya saboda tsaban zalimanci da munafunci. Hajiya ya kamata mu zo mu kai ta asibiti. Za a kai ta saurin me kake yi kai ma hannun ne yake mata ciwo. To ya yi ba daɗin. Ranar sai da na ji kamar kaina zai fashe. An kai Amira asibiti aka yi mata ɗauri. A asibitin Hajiya ta hana ni zama kusa da Amira. Tashi bar wurin nan. Ki fita daga nan wurin. Kai wannan yarinya bai kamata a ce tana wurin. Ba na son ki. Ba na